Na shiga uku waye kai. Yahudu. Yahudu. soya mun ba kaɗan ba kibiyar saki zuciya ta harba ya ki taho ki so yar baba ki soyayyar ki na yarba masoyiya mai kyawun haiba ke ce bugun numfashi na sarauniya ki nuna mi kauna idan babu ke babu kauna kin biya ta ki zo mu zauna na san za ki rike amana muradin rai na ke kaɗai ce yin biya a kanki na zauce ya ki taho da ke nake soyayyar ki ni na rike farin ciki na ni da ke mi aure na sunna wana ta yanzu ta yan mata kin ba su rata san ki guna be misalta ga zuciya na baki kyauta na san za ki ririta ta zaki mata gata san ki guna be misalta farin cikin rai na kin zamo soyayya ta da ke nai gamo gani a yau nai gamo sami ki ne babban rabo wana ta mai kyau da kyalkyali kina da kyau ko ba Salim. Ina wuni. Lafiya kalau. Ina gajiya. Lafiya lau. A wuni lafiya. Alhamdulillah ya gidan. Lafiya lau. Lafiya ba ku aikin ba. Lafiya lau baba. Masha Allah. Allah ya maka albarka. Ni ma zan dan shiga masallaci ne in sallah. Madalla Allah ya maka albarka. aljannar duniya kai dan adam ka sani idan ka kashe rai gida na duniya Allah bai ba. Wannan wani irin mafarki ne? A gaskiya wannan mafarkin ya tadar min da hankali, kuma gashi ban taɓa yin irin shi ba. Gaskiya akwai dalilin yin mafarkin nan, ina buƙatar amsa, ya zama dole na gano amsan dalilin yin mafarkin nan. Wai yau ni duniya mai ruɗin ɗan adam, kowa da irin rayuwar da yake duniya. Mata da maza rayuwa ta yi sauyi duniya, ga ta'addanci ya yawaita babu tsamari duniya. Shaye-shaye gun maza babu mata gun duniya, sai su ce yayi ake. Allah tuba muke, ka shiryar da mu da mu kaucewa wannan rudin. Kana da komai. Assalamu alaikum. Da yake ban yi saving ɗin number waya. Gaskiya ka ga muna Abuja, amma insha Allah zuwa anjima za mu shigo. Ba matsala, in ka shiga za ka iya nemo mu. Kina wuta? Yarinya.
Ke ku ba dole ba? To irin su ciya ma ai da tsari. Gaskiya na ga alama kawata. To, ku fa kun ji gobe zai zo. She mu shirya tsaf don taron wanga bako namu. Ba ku ya gani ne? Aljanna, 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 aljannar duniya. Naure ka so naka, matakar yana da kyawu na hali sankar kake Kai, ai kai kayu yanzu ne abokina. Abulkis na tambaya ce, ai kai ma so yanzu ne ba dole ba ma a ganin ka ne. Ai yaro ya kamata ka aika gidanmu, ka san gidanmu. Kai ka san tsohon ka din nan naje zai iya ya ce ina jan ka yawo, ka san zan je mai kai ma ka sani. Ba yan kwanakin nan ba inda nake zuwa da ka aika yaro lafiya launin fitowa ran yau. Kuma ni ba zan iya aika gidan kuma. To ya prison din ya gidan mazan ne. Ka gidan maza ba da iya, amma dai ka san yaro ya Kai ka ga yadda ka yi fresh ne kuwa. Kai ni na san ba wani ba. to ba wani A kai akwai ni wallahi. sai mu kawai na zauna. Ya. Ai kai ka san ne to ina jin yaran nan labarin cikin da malaki. Kai. Wai yau ni duniya mai rudin dan adam kowa da irin rayuwar da yake duniya mata da maza rayuwa ta yi sauyi duniya ga ta'addanci ya yawaita babu tsamari duniya shaye-shaye gun maza babu mata gunyi duniya sai su ce yayi ake Allah tuba muke ka shiryar da mu kauce wa wannan rudin duniya aljannar duniya. Oga na son yin magana da ke. Ban gano ba. In kun ba a shi oga na son magana da ke kina tambayar mu wani oga ko waye oga ke. Assalamu alaikum. Ku ci gaba da kallon aljannar duniya wato a duk ranar Juma'a karfe 8 na dare a MMFD TV YouTube channel a danna subscribing a kuma danna mana ƙararrawa don samun shirin a duk sanda muka daura MMFD TV. Ya yawaita babu tsamari duniya shaye-shaye gun maza babu mata gunyi duniya sai su ce yayi ake. Ya Allah ina neman taimako ne ya yana. Taimako dai anan ko kai hakuri anan dai ba za ka samu ba. Yawwa Alhaji dan taimaka mu. Shine nace ina da shi bayarwa ne ba zan yi ba. Sarka Idan na rikici na rasa wancan da sun ruɗa ni. Faisal Creator Mobile is the gigantic company. Abai abin da aka saba. Sarka ya kamata a ce a bamu gawansa mu je mu mai sutura. Karka damu za a bayar, ma lokacin bayarwa bai yi ba. Yawan da yake da kesin nan yana da babban haɗari. Ka san an ce rana 99 ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya ko? Kuma in dai shari kake kulla a duniyar nan, in duk duniyar nan za su taru su goya maka baya, Allah ba zai baka nasara ba, asirin ka sai ya zo. Sarka san kan da ba layi ai jaki ne. Ina ganin fa nan gaba fa za mu ci moriyar wannan abin da muke gudanarwa fa. Sai zabtare miki an gara yake yana ce miki uwan marayu. Wannan haka yake. Sarka Barci kake ba gaske ne Guaranty Trust Bank. Directed by
the attitudinal director, Muhammad Shoman Tuto. On our YouTube channel, Kurat TV. Don't let behind. Rush and hitting your screen. Aljannar duniya, wayauni duniya mai rudin dan adam, kowa da irin rayuwar da yake duniya. Mata da maza rayuwa ta yi sauyi duniya, ga ta'addanci ya yawaita babu tsamari duniya, shaye-shaye gun maza babu mata gun duniya, sai su ce yayi ake. Allah tuba muke, ka shiryar da mu kauce wa wannan rudin duniya. Aljannar duniya